Ina zaune a ƙofar gida kawai sai ga ta zo wucewa. Na ce in ma ta ji mana. Ta ce min ya aka yi ne? Na ce mata daidai. Ya labarin duniya? Ta ce lafiya lau. Na tashi na ƙarasa har inda take. Na ce ka amma fa kayan nan sun miki kyau. Kin ga yadda surori suka fito? Ta ce me surorin? Kawai sai na miƙa hannu na danƙo 'ya'yan lemon nan. Ta ce me haka? A waje muke fa? Na ce mata eh wallahi. Ina za ki je ki kai lemon nan? Sai ta yi dariya ta ce yanzu in na hutu dama wani wuri zan je in kai. Na ce eh mana. Kawai dai mu je ki kai mun su masauki na. Ta yi dariya ta ce kai dai ba ka rabu da shaƙiyanci. Na ce ba haka ba ne. Mu je mana. Ta ce ka bari sai an jima. Na ce a'a ni yanzu nake bukata. A buga a kwashe. Ai shi ne gaskiya. Ta ce to mu je amma ba da dadewa ba zan wuce minti 15 ba. Na ce minti 5 ya yi yawa. Kawai a sa guga a rijiya a ɗibo ruwa shine wani abu mai wahala. Ta ce to mu je. Muna shiga kuwa ban yi wata ba. Nan fa na ci gaba da mulmulata. Na ci gaba da mulmulata. Na mulmulata ta mulmulu. Ta fito min da 'ya'yan lemon nan. Na gan su madaidaita da su kuma kyawawa. Bayan na ɗan tumurmusa su ta yi mun goho. Tana yin goho kuwa na fito da guga ta sai na zandama mata a rijiya. Na daɗe ina ɗibo ruwan kafin daga bisani na wadata. Ita ma ta wadata sannan muka ɗan tsagaita wuta. Muka zauna muna kallon juna. Take ce min yanzu shi kenan har ka yi ka gama. Ko za ka sake shiga rijiyar ne? Na ce mata abu mai wuya mai sauƙi. Ni ai in so samu ne a ce ai an yi zango uku. Ta ce zango uku? Kai dai bari a ɗaya ƙara biyu. Na ce to ta ce to in na dawo sai ka ƙara na uku. Na ce ba matsala. Haka kuwa aka yi. Ba wani ɓata lokaci kuwa. Ta sake buɗe mun rijiyar nan na taya mata guga a ciki. Haka ne ta janyowa ina ta janyowa har sai da na janyo iya abin da ya yi mun. Sannan na sake tsagaita wuta. Muka koma muka zauna muna fuskantar juna. A lokacin da muka zauna ne na ci gaba da wasa da 'ya'yan lemon nan. Na ci gaba da mulmula su. Bayan mun ɗan samu lokaci a haka sai ta ce min kaga kada in daɗe inda aka aike ni bari in je in dawo. Na ce mata to ba matsala. Ta tashi ta kintsa kuwa. Ta shafa foda ta ɗan fiffesa turare. Ta fita ba ta tsaya ko ina ba. Sai inda aka aike ta ni kuma na ci gaba da zama a nan cikin ɗakin. Ina ajiyar zuciya domin na kwashi gara.